Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu yi takaitaccen jawabi ne akan so kansa. Kamar da ku sani idan wannan shine farkon zuwan ka, ku yi hakuri ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar gawa domin samun wadansu sababbin bayanan namu da zarar mun dora. Mun gode. To so da wani lokaci yakan zamto jigon samun jin daɗi da kwanciyar hankalin zukata. A wasu lokacin kuma so yana zama dalilin ruruta zuciya da tsananin zafi a cikinta. Hakan na faruwa ne idan ka rasa wanda kake so ko kuma kuka yi wa juna nisa ko kuma wata kadara ta ratsa tsakaninku. Wasu daga cikin abubuwan da ke ƙara inganta soyayya ta samu ɗorewa a bisa kyakkyawar turba wadda ba ta ƙarewa kuma takan iya samu riba. Daga cikin waɗannan muhimman sinadaran akwai kyautatawa, kulawa, tausayawa da kuma faɗar gaskiya, sai kuma cika alƙawari, sai amana, aminci da kuma tsafta da kuma sakin fuska, sai kuma haƙuri da ilimi da kissa da bayar da uzuri da iya tsara kalaman soyayya. Duka wannan ƙauna ce. So yana da nau'ikan so kala-kala ne ta yadda sai ka fahimce su sannan zaka ƙara gane ainihin ma'anar so da rayuwar soyayya. Shi so yakan canza daga wani nau'i zuwa wani nau'i. Misali, so na gaskiya, tsantsar so na yaudara, makahon so. Wato akwai bambanci tsakanin son gaskiya da kuma tsantsar so da kuma so na yaudara da kuma kahon so. So na gaskiya shi dai so na gaskiya ne hakikatacce so. Tsantsar so kuma shine wannan masifaffen so wanda mafi yawanci ba a son mutum ne ke tsananin wannan so din. So ne yaudara kuma za a so ka ne domin wani abun da ko kuma domin biyan bukata da sama kamar so. Makaho kuma so ne wanda idan aka yi maka shi kwata-kwata ba a ganin komai sai kai din kai kadai. To da ire-iren su wannan shine takaitaccen bayani misali akan so kenan. Sai kuma alamar so din. Shi alamar so daga ciki akwai yawan ambato, akwai jin kunya, akwai kishi, akwai murmushi, akwai yabo, akwai godiya, akwai bege, sai yawan gaisuwa, sai yawan jin faduwan gaba, sai girmamawa, tausayawa da kyauta da girmamawa da kuma yawan son kallo. Duka wannan suna daga cikin alamomin so kuma tare da su ne so yake fadawa cikin zuciya, tarkon so har ya kama soyayya. Ko ne daga cikin waɗannan alamomi ne na so kuma akwai waɗansu wanda suka fi wannan daga ƙarshe. Masoyi ka kula da wannan lokaci kuma ka gane wanda yake son ka. Sannan kada ka manta shi murmushi murmushi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara farin ciki da farantawa da kuma sa nutsuwa a tare da wanda ake so. Ainihin murmushi kamar kyauta ce idan kai wanda kake so. To ga ɗan kaɗan ko kuma cewa ɗan status ko kuma ɗan wani abu da zaka iya rubutawa ko kuma ka tura masa ka kyautan sha kawai idan ka so. Murmushin ki ne abu mafi kwantar mini da hankali. Dare da rana son ki na karuwa a cikin zuciyata. Ki kaɗai ce masoyiyata, ina son ki, ina kaunar ki a kowane lokaci. Na gode masoya. Sai kuma ɗan wani shi ma takaitacce kamar da na saba kawo muku kyaututtuka. Sai ne nakan kiɗime a wani lokaci kuma nakan gigice a duk lokacin da na bude idona na ga baki kusa da ni. Masoyi na san zaka iya murmushi idan ka ji wannan labarin nawa, sai dai kuma abu ne farin ciki da kuma kowane masoyi. Mun gode masoya. Dare da rana buri na shine dadadawa masoya a duk lokacin da suke a duk inda suke. Wannan kamar albishirin ne zan yi muku masoya. Dare da rana buri na shine dadadawa masoya a duk inda suke. Hakan yasa yanzu na ƙara bunƙasa hanyar da zani nishadantar da ku. Yanzu haka muna shiryawa don fito muku da wata ƙayasacciyar mujalla wanda za mu rinka kawo muku ingantattun bayanai da ke faruwa a duniyar masoya. A cikin wannan mujalla za mu rinka kawo muku labaran shahararrun masoya ta duniya da fina-finai, sannan za mu rinka kawo muku labaran mawaka a fagen soyayya, sannan lokaci guda kuma muka rinka kawo muku bayanai akan marubuta labaran soyayya da ya makamata su. Wannan channel namu tana daga cikin wannan mujallar da nace zan kawo muku, kuma ita ce mafi mujallar da zamu dinga dora wa'annan bayanan abubuwan da na faɗa. Don haka wannan sanarwar tun da wani sunne ta nayi ta a sauran shafukan sada zumunta na kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram da kuma WhatsApp. Kar ku manta a masoya ina da shafuka a internet a Facebook kamar matashin so, ina da so maroro zuciya, ina da wasikar masoya na Sanuwa SK fans da dai sauran makamantansu, kuma zan dinga dora muku link nashi domin mu karasa da zumunta. Sannan a cikin wannan mujalla za mu iya aiko da sakonninku kuma mu tura zuwa ga masoya inda ya dace. Don haka masoya mu din naku ne kuma ku din ma namu ne. Mu kasance da ku a kowane lokaci. Masoyi idan wannan shi ne farkon zuwan ka, akwai hakuri ku danna min subscribe sannan ka danna min alamar kawa domin samun waɗansu sababbin bayanan nawa. Nagode ina alfahari da kuma masoya. Kula ni ne naku Muhammad Sanuwa SK matashin so mai alfarma TV ta kuce. Nagode.